on top. Wata shika ce. Wannan nan ne ba. Ai jama, mene na miƙewa? Mutuntawa ce. Ina gaba ya gane ni. Samari uku. Ya kuke? Ciku. Ba, ka gudu baran nan? Abin da ya sa ban damu sosai ba wancan lokacin kai kaɗai ne. Kai. Shi ne yau muka yi muku tarko. Mu je. Ina mafita. Kai banda kalamai. Banda kuma wata hira. Ina. Mafiya ce. Haka. Kai amma kai ya gudu. Wayo. Tafi. Minti daya. Da wannan ka dake ni da shi. Dama, a kai jaki ne. Wayo, kara. Wayo, ka dan kara. Kai. Ya wuta take mutuwa. Ai ba ta kasuwa. Ko ta kasa akwai lantarki a hannuna. Muleka India. An sabar bada maka albarka.